ba zan maka kishiya ba. Ni ke na sanya? Wayan kishi ya zo a gurbi? Cikin maza na baka kambi? Saboda kake tausayi na? Kasa kana rike su dan Alfahari na ko da yaushe? ka rike mana shi. Mu tare dare da rana? Ya zama dole na baka dama? Ba za ni yarda da kuskure ba?